labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda muka sani a kwanakin baya wani bidiyo ya taɓa yana ta yawo a kafafen yaɗa labarai, inda a bidiyon ake ganin cewa wannan shahararriyar mawaƙiyar mai suna Asamee Wakili ita ce ta fito a bidiyon, inda take yin rawa da ita sai rigar nono sai wani ɗan kyalle da ta ɗora a jikinta, tana yin rawa da wani mawaƙi, inda kuma wasu suke ganin cewa fa ba Asamee Wakili ba ce ba, wata ce wadda take kama da ita ta wannan shigar, wanda kuma mutane wadda ba su san Asamee Wakili ba suka fito suna cewa ai Asamee Wakili ce, inda suke ta Allah wadai da faɗar maganganu daidai albarkacin bakin su. A daidai lokacin da wannan bidiyon yake ta yawo, inda kuma ake ta samun cece-kuce a kafafen yada labarai, Asamee Wakilin ta fito ta yi wani bidiyo inda ta bayyana wa masoyanta da kuma 'yan kallo cewa wancan bidiyon fa da ake gani ba fa ita bace ba, wata ce dai wadda take kama da ita, kuma ita a matsayin ta na musulma yaya za a yi ta kasance tana shiga irin wannan wadda ta saba addinin ta. Asamee Wakili ta ce masoyanta da kuma 'yan uwa da abokan arziki su yi duba na tsanaki akan bidiyon waccan baiwa Allah wadda ta fito ta nuna tsaraicin to duniya, domin su gane cewa ba fa ita bace ba, kawai dai suna kama da ita ne. So a yanzu haka wani bidiyo na wasu hotuna na shigar banza da Asamee Wakilin ta yi ya fito yana ta yamu, wanda a sanadiyya hakan ya sa mutane suke ƙara toka albarkacin bakin su akan irin wannan shiga da Asamee Wakili ta kasance tana yi. Kamar da yadda za ku gani a wayannan hotuna na Asamee Wakili inda ta yi ta shiga, wanda a cikin shigar da ta yi ta saka wasu damammun wanduna wanda idan mai kallo ya kalla zai ga ba ma wandon da saka dogo ba, har wandon da yake cikin ta na gajeren wandon ta ko in ce pant ɗinta ana ganin alamarsa, wanda mutane suke ganin cewa a matsayinta na bahaushiya musulma bai kamata a ce ta kasance tana irin wannan shigar ba. Irin wannan shiga da Asamee Wakili take, mutane da dama sun tabbatar da cewa ita ce irin shigar da take janyo zinace-zinace a doron ƙasa, domin a duk sanda mutum bai kalli wannan shigar ta da hakika za ta janyo sha'awarsa ne kusa da ita. Da haka mutane suke ganin cewa suna ɗaya daga cikin mutanen da suke yaɗa fasadi da kuma alfasha a doron ƙasa, domin mutukar ba za su kiyaye kansu su daina irin wannan shiga da ba ta yin tsaraicinsa ba, to zinace-zinace ba za su taɓa ƙarewa a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ba. Fatan mu ne sai dai mu ci Ubangiji Allah shirye su, mu kuma Allah ya sa mu ƙarfin zuciyarmu.